Kun barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na safe ga labaran kamar haka. An killace almajirai 2000 a jihar Kano. Gwamnatin jihar Kano ta sanar da killacewar ɗaliban makarantun allo da aka fi sani da suna almajirai domin taƙaita yaɗuwar cutar corona a jihar. Jaridar The Cable ta rawaito rahoton ya bayyana cewa kwamishinan lafiya na jihar Kano Dr. Aminu Tsanyawa ya sanar da haka ne ranar Alhamis a bikin ƙaddamar da masu horon ma'aikatan da za a ɗauka nauyin kula da yaran a cibiyoyin killacewar. Ya ce waɗanda aka horar sun haɗa da likitoci, ma'aikatan jinya da masu gwaji da za su gwada dukkan yaran. A cewarsa, an ajiye waɗannan almajirai ne a sansanin killacewa 3 na ƙananan hukumomin Kiru, Gabasawa da Ƙaraye. A yanzu hukumar hana yaɗuwar cutar corona a Najeriya ta bayyana cewa jihar Kano na da mutane 707 da suka kamu da cutar corona a jihar, yayin da aka sallami 79 bayan samun lafiya, sannan 33 kuma suka riga mu gidanmu na gaskiya. A wani labarin mai alaƙa da wannan, gwamnatin jihar Jigawa ta samu ƙarin mutane 51 da suka kamu da muguwar cutar annobar corona. 31 daga cikinsu almajirai ne da aka turo daga nan Kano. Kwamishinan lafiya na jihar, wanda shine shugaban kwamitin yaƙi da cutar coronavirus a jihar, Dr. Abba Zakari ya tabbatar da hakan ne ga manema labarai a sansanin 'yan bautawar ƙasa da ke garin Dutse. A cewarsa, kashi 56 cikin 100 masu ɗauke da corona a jihar Jigawa dukansu almajirai ne da aka kawo daga jihar Kano. Mun gode da sauraronmu. Kada a manta a danna subscribe sannan a danna ƙararrawa.